Masu ƙorafin cewa ba sa samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, to ku danna wannan jan abin wato subscribe sannan ku bi shi da alamar ƙararrawa. Kai wannan zazzafan ƙamshi haka ba zai bar ni ba, sai an ku. Girkin Hajjaju ne. Hajjaju kenan, wannan zazzafan abinci ga ƙamshi ga daɗi ko larabawa sai haka. Mai gida kenan, kai dai baka rabo da zolaya in dai ka fara cin abinci. To, ai daɗi ne yake sakawa, nake wannan sumbatu. Halo, sarkin noma, ina jin ka. To yi haƙuri, ga nan zuwa yanzu nan zan zo. Ina za ka je ne? Kina ji fa, sarkin noma ne ke kira na. To, daman mai gida, ina so na yi wa sarkin noma godiya akan alkhairin da ya yi min kwanakin baya. Kin san shi sarkin noma, in dai an zauna da shi, daga maganar tirakta sai hekta nawa aka noma, sai kuma buhu nawa na shinkafa aka noma. Ki bari, zan ware miki rana, mu je tare ni da ke, amma ba yau ba. Neman auren aka je shi da ni, sauran aure. Halo, ƙawata, kina ina ne? Ina gida, ina hutawa. Ina mijinki? Ɗazun nan ya fita, sarkin noma ya kira shi, za su yi taro yanzu. Shi ya ce miki taro za su yi da sarkin noma? Mana. To gashi nan shi da budurwarsa. Suna wurin cin abinci har riƙe mata hannu yake yi. Da wasa kike ko da gaske? Tunda muke da ke, ina miki wasa ne? To gani nan zuwa, yau lahira za ta yi baƙuwa. Yallaɓai, ku taimaka min. Hajjaju mata Alhaji za ta yi kisa. Ke yanzu kina ina, ita kuma Hajjajin ina ta nufa. Kofral Audu, akwai cakwakiya, mu fita. Kai, ‘yan mata, wannan kyau haka ga ado ko ɗawisu sarkin ado sai haka. Alhaji kenan, banda zolaya don na san ka. Ni kuma a fannin gaskiya ba na shiru, gashi sai wani sheƙi kike yi ko walƙiya sai haka. Oga, ni fa ban ga alaman hayaniya a wajen nan ba, ga dukkan alamu wannan matar ko kuma wannan hajjar ba ta ƙaraso wurin nan ba. Yawwa, daidai kenan. Yanzu sanarwa za ka yi musu yadda za mu samu fita kafin ita Hajjajin ta ƙaraso wurin nan mun gama operation ɗinmu. To jama'a gafarce ni, zan yi wata 'yar sanarwa. Idan ka san kana tare da matar da ba taka ba, to ka sani matarka na nan kan hanyar zuwa nan wajen. Run. Danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.